Gaskiya TV. Wannan ne farkon shigowar ku wannan tasha ta mu mai albarka, ku danna mana alamar like na ku danna mana alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kamar yadda muke gani kuma muke ji mutane na ta cewa shin yaushe za a dawo da kasaitaccen shirin nan na labari na. Shirin labari na yayi suna tare da karaɗe ko ina saboda shahararrun jaruman da suke ciki. Amma daraktan shirin wato Malam Aminu Saira ya sami tsaiko sakamakon rashin jituwa da suka samu tsakaninsa da wasu jaruman shirin. Abin tambaya a nan shine wasu jarumai ne za su maye gurbin Sumayya da Mahmud. Sannan yaushe za a dawo da shirin na labari na. A don haka ne muka kawo muku wani takaitaccen bidiyo da ke dauke da bayanin daraktan kan lokacin da za a dawo da wannan kasaitaccen shirin na labari na. Sannan da kuma wasu jarumai ne za su maye gurbin Sumayya da Mahmud. A sha kallo lafiya. Jama'a assalamu alaikum, mai magana Aminu Saira Muhammad, shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited kuma daraktan shirin fim ɗin labari na. Ina son dan ba da wata sanarwa ne a gurguje. Last Friday da ta wuce shine muka haska last episode na season 4 na baya jin rarrashi, baya neman kofa, zai shiga baka tare shi dan ba shi da wata sufa, idanu ba su ganin shi balle kai mai ihsani. So kenan sanadin labari na. Yes. Daddy, Sumayya ta samu lafiya. Ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai yiwu ba.